Hello? Michael? It's me, Angela. Kaga na shirya zan fita yanzu? Zan same ka. Yeah! Assalamu alaikum. Me zai fa? Zaki ainihin wato iya datse wannan waya. Akwai ba. Baiwar Allah, kina shirin wato ainihin fita haka tinki? Kuma kina magana da wani Michael a gidana? Ba zai yi ba fa. Yeah! Wato ainihin na mai da ke Amina daga Angela, kina ƙara gaya wani ƙato cewa Angela ce, to fa ba zai yi ba fa. Ba haka kika zo gidana ba. Ya kamata ki gane fa yanzu ke wato ainihin Mar'atu ce. Bi ma'ana wato ainihin kin yi aure fa. Kin ganki fa. Kaga malam. Dan Allah dan Annabi karka takura mu. Ni ba na son takura. Haka kawai ustaz ka zo ka sani gaba kana wani takura mu? Yaya wato ainihin ba zan takura miki ba, kina matata. Na auro ki wato ainihin ina so na saki a turba. In saki a hanya mai daidaiciya ƙwayika kyakkyawa. Kuma wato ainihin kina nema ki ci gaba da wargacewa. To gaskiya ba zai yiwu ba. Wato ainihin za a yi rujui. Kuma abinda nake so wato ainihin na fahimtar da ke wannan fita da zaki yanzu a haƙura wato ainihin ke na datse ta. Saboda ba zai yiwu ba kina wato ainihin matata ki fita haka tinki wani gandareren ƙato wato ainihin ya riƙa kalle mini mata na riga na bayar da sadaki da haka wato ainihin ki koma gida ina da buƙatar ganin ki a cikin gidana ba ni da buƙatar wani wato ainihin Michael yake ko Jackson ne ko wane ne ban fahimce shi ba an fahimce ni ka gaba na wato ainihin yi bayani ba cewa ne ka gaba na gama bye bye Angela ba zai yiwu ba fa ba zai yiwu ba